wa kamar wurin aini kina baka san irin wayan ba irin su ne a TikTok ai oke kai kuma wallahi sun haɗu ba. Na gano muna da alaka kai da wa da ni da Atiku wani Atiku wazirin Adamawa ashe mu ƴan uwa ne da jimawa. Kina niga ya fara haukacewa tambaye shi mu ji wato ta yaya da Atiku da babanmu sun kai sa ƙauye suka kanmu ni kuma lokacin an haife ni babana ya sa mun takwararsa. Lalle Big Show ya san shi gayan nan kawai mu yarda da shi. Ta'yan Allaji yan fake life ba sisi sai son private life in kaga hotonsu kaman ajibotas suka posting kaman 'ya'yan ministers ya'yan Allaji yan fake life ya'yan Allaji yan fake life ya ishu karɓo kayan ne kayan gun mai wanki ko mana mu karɓo kayan sai mu wanke mu samu na sawa. Dama gobe juma'a ne za mu yi hoto mu samu na posting. One month ba yi posting ba duk dina tana ta nema na niko na ki bari mu haɗu gashi na son kallon fiskanta. Jamfar shirabil zan sa ni kuma ta amik turaki zan sa. Big Show wanne zaka waina ni ba kaya a guri na jiya gwanje karɓe abinsa kina a cikin naka. What? Ban badawa ok es ni ganawa zaka cutar ni ne naka dama ai kuna ware ni yau sai kun bar min ɗaki na gana musgo ɗinku a kofa. Big Show wasa ne ba zo laya da irin na abokanai yan Allaji yan fake life ba sisi sai son private life in kaga hotonsu kaman ajibotas suka posting kaman 'ya'yan ministers ya'yan Allaji yan fake life ya'yan Allaji yan fake life kayan gaison to zan baka amma karka kashe su da dauda. Kaiwa kake ware ni wayo ni ne zana kashe su da dauda. Duk kuyi haƙuri ku je mu bafe ba time amma ni ne shaida. Wannan Big Show ya yage in ba sai an biya ni ba Allah ya tsine mun dama na fada. ok ba damuwa ba wando ba ne dama na fada ba damuwa za kira su kayana daga keri dama ga daren ku biyu ne ko to ba damuwa mu yanzu za mu zama mu biyu za ci gaba da turewa amma fa ku sani fadaki na fa dama fa jakanku tana nan tana slow ba daga Gombe kuka zo ba to dole yau da ku